wabarakatuh. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana subscribe kuma ka yi mana like. Sakamakon kwana biyu trading ya rage mu da ayyuka da yawa. Shi yasa tunda muka ɗora bidiyon farko mu ƙara ɗorawa. Saboda aiki ya riƙe mu ni da abokina muna ta ayyuka. Amma yanzu mun dawo active insha Allah. Za mu ƙara nuna muku yadda ake tracking walls hunters. In aka ce ma walls ana nufin big traders a kasuwar crypto. Walls su suke pump coin, ma'ana manyan traders su ne walls. Daman da yawan ku wasu sun san me su waye ma walls ba ma ana bayani ba. To wannan site ɗin anan ne ake tracking walls. Za ka zo kai searching wannan dune.com, za ka an sa /walls hunters. Za ka zo kai searching ɗinsa sai ka zo kai tracking ɗinsa anan. Amfanin tracking walls ko profitable traders shine ga wanda trading yake ba su wahala ko kuma ba su iya analysis a desk screener ba. Shi walls in kana tracking ɗinsa ba ruwanka da wai ka je ka yi bincike fundamental analysis akan coins ko wani wancan analysis. Idan kana tracking walls in dai profitable trader ne da ka ga ya siya coins to dama ya gama bincike, duk wani bincike amma da ya siya za ka je ka duba coins kamar ka shiga kasuwa da ya ɗan baka percentage na profit ka fita. Shine amfanin tracking walls profitable traders kenan. To in ka zo wannan search wannan site ɗin na dune.com/walls za ka zo kai tracking ɗin walls ka gane su waye profitable. Bayan ka shigo cikin wannan site ɗin za ka zo kai scrolling ƙasa. Anan gashi nan an rubuta wannan da ka ga na zagaye, zan zagaye misali. Gasu nan. Okay sorry. Wannan su ne bot da ake amfani da su a trading na Solana blockchain. Ga bot ɗin farko nan Unibot Revenue, ga Dex Trading Bot, ga wannan Banana Gun, ga Ready Swap, ga Trojan Trading Bot. Mutane ma sun fi amfani da Trojan Trading Bot ɗin nan. Akwai bot na bank bot ma. In kai searching ɗinsu za ka gansu da yawa. Sai ka zo ka ƙara scrolling ƙasa. Nan inda aka sa Dejan Leader Bot. Nan zai ga nuna ma cewa zai gaya ma wanda suka fi trading volume na yau. Last 7 days, 7 months zai nuna ma cewa walls ɗin da suka fi trading kuma suka fi samun riba. Za ka zo ka danna kansa. Ina searching bari ya gama searching. Yauwa. Idan ka danna wajen zai kawo ma nan wajen. To anan ne za ka fahimci waye profitable traders a ɓangaren Solana blockchain. Za ka zo ka ga yana an sama rank, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, ga na shida, har na bakwai, har na takwas. In ka danna nan wajen ma za ka ga har na 27, 20, 30 har zuwa 50 dai. To sai ka zo ka scrolling gefe ɓangaren dama. Okay, sorry. Ka zo ka scrolling ɓangaren dama. Ka ga nan gashi nan inda aka rubuta ma Solana blockchain. Nan ma inda aka sa total trading volume. Ga buy, ga kuma sell, ga trading, ga active day, ga wani past rate, ga latest rate. To bari muku bayani yadda abun nan yake ɓangaren nan. Farko in ka zo nan sai ka duba na farko a users, ga wallet address ɗinsa nan. Wannan ita ce wallet address ɗinsa na farko. Wannan ita ce wallet address ɗinsa. Sai ka scrolling ɓangaren dama. Ga blockchain Solana, ga trading volume. To bari muku bayani anan. Anan ne za ka fahimci wanne ne yafi waye profitable traders. Misali wannan total trading volume. Shi total trading volume yana nuna cewa total trading volume of buy and sell na trading volume na dalar da yayi a ranar. Ma'ana kaga kamar wannan mai 31 million ɗin dollars ya siya. In ka haɗa ya siya na 15 million.
kuma ya saida na 16 million. Kaga in ka haɗa ya zama 31 million. Ka gan shi ne, shi zama total trading volume ɗinsa gashi nan ya zama total trading volume ɗinsa 31 million and 24,044 and 138 dollars. Wannan shine adadin kuɗin da ya siya kuma ya sayar. Shi total volume iya nuna ma cewa buy and sell ɗinka in aka haɗa abun nan to shi ke making trading volume ɗin duka. Adadin siye da sayarwanka na lokacin. In za ka gane words, za ka zo ka duba words ɗin da trader ɗin da ya siya kaɗan kuma ya saida da yawa. Ma'ana misali yanzu kamar wannan ya sai na 15 million. Ka gani? Ya sai na 15 million, ya saida na 16 million. To kaga wannan profitable trader ne. Za ka ƙara scrolling ƙasa. Kaga wannan ya sai na 13 million. Okay sorry. Ya sai na 13 million, ya saida na 14 million. Shi ma wannan profitable ne. Sai ka ƙara ƙasa. Kaga wannan ya sai na 12 million, ya saida 12 million. Kaga wannan ba za a ce mai profitable ba kuma ba za a ce mai loss ba. Kaga ga wani nan mai bin sa ya sai na 8 million, ya saida na 9 million. To ta yadda za ka fahimci wannan, wanda ya siya kaɗan kuma ya saida da yawa, kaga kamar wannan ba profitable trader ba ne. Ya sai na 6 million kuma ya saida na 6 million. Ya sai na adadin coin ɗin kuma ya saida na adadin coin ɗin. Yanzu haka ma ya ɗan yi loss ko na ya ne wannan misali. Ga mai bin sa nan shi ma ya sai na 7 million. Wannan totally ma a cikin loss yake. Trading ɗin da yayi a watan nan ko a satin nan gaba ɗaya a loss yake. To ya za ka sai na, ka fidda dala miliyan 7 ka sai coins kuma ka saida na dala miliyan 6. To yanzu ana akwai riba? Kaga ba riba. Amma me? Sai ka duba wanda ya siya kaɗan. Kaga kamar wannan na farkon ya sai 15 million kuma ya saida 16 million. Kaga an samu dala miliyan 1 as profit. To me za ka yi? Sai ka ce bari ka copy ɗin wallet address ɗinsa. To bayan ma ka duba cewa da gaske profitable trader ne, ya siya kaɗan. Ya yi buying low, ya yi selling high. Buying low 15 million, ya yi selling high ɗinsa shine 16 million. Kaga me? Akwai riba 1M dollars ko? To sai ka scrolling gaba. Sai ka duba last trade ɗinsa. Ya trading yau ko gobe ko jiya. Yau ya trading ko kuma jiya ya trading. Ga first trade ɗinsa nan. First trade ɗinsa kaga wannan ya jima da yin trading. Kaga yau muna nawa? 10 October. October 12. Kaga shi kuma rabansa da trading tun 2. Kaga wannan ba za ka yi tracking ɗin wallet ɗinsa ba. Okay sorry. Okay first trade ɗinsa ya yi tun 2 ga wata. Kuma last trade ɗinsa haka ne. Ya yi ga first trade ɗinsa ga kuma last trade ɗinsa. Kaga last trade ɗin shi yau ne. Wannan za ka yi tracking ɗin wallet ɗinsa. Kaga first trade ɗinsa 02/01/2024 kuma ga last trade ɗinsa yau ne ma yi trading ƙarfe 6 na safe. Kaga ya yi trading October 12, 2024. Kaga yau October 12 kuma ƙarfe 6. Kaga wannan active trader ne. Trader ne wanda yake trading yau da kullum. Sai ka yi tracking wallet ɗinsa. Sai ka copy wallet address ɗinsa. Sai ka je kan wallet tracker ɗinka. Sai ka fara tracking ɗin duk wani trade da yake. Ka gani? In ka danna copy link address sai ka je can ka yi tracking ɗin wallet ɗinsa. Yanzu ni bari mu je nuna muku wallet ɗin da nake tracking a tracker ɗita. Duk za ku gan su yadda nake samun. Misali mun gama da wannan sai ka je Telegram ɗinka. In ka je Telegram ɗinka sai ka cikin Telegram ɗinka. Bari mu shiga da mu cikin Telegram. Sai na muku ni wallet ɗin da nake tracking. Nake yawan bibiyar trading ɗinsu kuma da sun shiga nake shiga akan lokaci. Ina searching.
yawwa gashi nan, sorry, yawwa yau ka gani misali, bari mu ja muku ƙasa ina muku trading ɗin da wannan wallet ɗin take yi, yadda take fidda riba. Mun fara daga nan, misali ma bari ma mu tsaya akan wannan. Kaga wannan wallet ɗin mai 49 farko A da blue ƙarshe. Kaga wannan wallet ɗin, kaga da safe ne yauwa 5 AM ya zo ya sayi wannan coin ɗin mai suna BP. Kaga MC ɗin market cap ɗin shi lokacin yana nawa 29.03k MC ɗin ko. To sai yana saka misali ya siya ya danna buy, ya yi buy BP on Radium. Ga wallet ɗinsa nan, wannan wallet ɗin ka ganta nan. To ga misali, to bari ka gani scrolling ƙasa ka ga lokacin da ya sayar da coin ɗin. Kaga a minute BP ko. Kaga to kaga nan da saka coin ɗin ma, lokacin da ya saka coin ɗin kaga ya saka yi 5:47 a time ɗin da ya saka coin ɗin, ya sayi coin ɗin nan. Kaga sai kai scrolling ƙasa. Kaga nan coin ɗin transfer shi kawai lokacin bai ma saida ba, ya transfer zuwa wata wallet ɗin. Kaga lokacin 5:51. Yanzu kaga coin ɗin ga nan BP. Kaga MC ɗinsa gashi nan. Kaga nawa ya koma? Sai da ya koma 200 million. Approximately yana nawa X nawa ma. Ai ba ma zai irgu ba. Kaga kai da ka ɗan samu ribar ka za ka iya fita. Ba sai ka jira ba. Minti nawa ne haka harkar DEX take. Yanzu misali, kaga lokacin da ya sayar da coin ɗin BP ko. Kaga nan BP an buga da lokacin da ya sell ɗin. Yawwa. Yawwa ka gani? Okay. DCA misali. Kaga nan ma ƙara sayan BP ɗin na yi. 100k. Wallet BT. To bari in muku bayani da wannan coin ɗin. Yanzu misali wannan coin ɗin Renault ko. Yawwa kaga yanzu wani yana cikin coin ɗin nan bai fita ba. Bari mu je mu duba wannan coin ɗin yanzu a nawa yake. Kaga ya sayi wannan coin ɗin mai suna Brunolt. Ka gan shi nan? Ya sayi wannan coin ɗin Brunolt. Wannan wallet ɗin kuma ya sayi wannan coin ɗin Brunolt. Don kana so ka ga coin ɗin currently a nawa yake misali, sai ka zo ka danna wajen da aka sa DS. Kaga wannan wajen da aka sa DS. Wannan wajen da aka sa DS ɗin nan. Nan za ka danna. Zai kai ka kan DEX screener. In ka danna wajen zai kai ka kan DEX screener. Yanzu misali kaga coin ɗin ga MC ɗin nawa 3.95 billion. MC ɗin coin ɗin 3.90. Kaga nawa yake? Lokacin da ya sayi coin ɗin yana 3.95 billion. To bari mu je mu kuma mu duba a DEX screener currently yanzu nawa yake. Bari mu danna. Open DEX screener, yes. Bari ya searching. Ya shiga da mu kan DEX screener ɗin mu magana. To dan Allah ka kalli kuma ka ce ba, kuma a ce wai tracking profitable trader. Me za ka yi? Wane analysis za ka yi? Yanzu coin ɗin iya 7.28 billion. Approximately times nawa ma? Approximately ma wajen times. Ba fa million ba, billion market cap. Kaga akwai riba. Ba ruwanka da analysis in kana tracking profitable trader mutumina. Za ka kwahi kuɗi a DEX. Shi ne kawai. Kuna wannan bibiyar wannan channel ɗin, ba wai kun shiga wani class da za ku je kuna a wannan channel ɗin za a rinƙa kawo muku bidiyo da za ku koyi DEX da wani ɓangare ma a crypto sosai. Akwai bidiyos da muke son mu saki sosai a wannan channel ɗin yadda za ka ƙaru. Wannan coin ɗin yanzu shi wannan walls ɗin nan shi jira ma yake coin ɗin ina ga kai mai 10 billion.
Sai kuma yanzu ka fita 1 billion ma ya baka approximately kai as per grade za ka iya fita. Ka ga nawa yake baka percentage? 10M fa, 10M plus. Ka ga wannan yana ɗaya daga cikin trending coins na yau. Ka gani? Daga cikin coin na yau. Ba ruwan to bari mu wannan shine ƙarshen wannan ƙarshen wannan bidiyon. Akwai bayani da part da tracking wasu za ka yi bincike coins, sai coins. Ta mun gode. Wassalam.